Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Fakis TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Ali Nuhu ya shiryawa babbar 'yarsa Fatima shagalin bikin ranar zagayowar haihuwarta. Wannan shagalin biki dai ana yin sa ne ranar Asabar 13 ga watan Januwari na kowace shekara. Fatima dai ita ce diyar Ali Nuhu ta farko, sai kuma kaninta wato Ahmad. Duk da cewa mutane suna ganin kamar Ahmad shine babba, kasancewar mutane sun fi sanin sa akan Fatima, kuma girmansa da nata ya bambanta. Taron birthday din ya samu halartar wasu daga cikin fitattun jaruman Kannywood, wanda suka hada da Shamsu Dan Iya, Ramadan Boot, Sadiq Ahmad da dai sauransu. Ga kaɗan daga cikin bidiyon yadda aka yi shagalin bikin nan kamar haka. Masu sauraron mu, kada ku manta da ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin